abinci ka je ka ci kaji ka zo ka bani da tuwon ma zuwa ne na siya a kan titi a leda aka bani tuwon da ka zo ka ce min wai ka jiyo kanshi to kuma ba za ka ci ba in gaya maka sai dai ka ji kanshi. To ai ta bawa abin da kike faɗa kar maƙota su gane akan tuwo ko wani abu nake so faɗan nake. Ai a ka'ida da na zo na ce da na shigo sai ki ce barka da zuwa ga abinci ka ci kushin mijina. Wallahi ba zan baka ba. Wallahi kan kaɗan iya ƙanshin nan shi za ka ji. Saboda haka yanzu ruwa nake so ma in sha. Je ka siyo min ruwa in sha. An kai an kawo an Tefa ne kake bani? Ba abin da muke girka har makwabta an sani ba abin da kake kawo ba. Ta yake da Allah. Kar mu dinga sa'in sani miji ne ke mata ta ce. Idan ba ni da shi kina da damar da zaki ciyar da ni tunda abincin nan kin je kin karɓo shi ina jin ma kashin sa kamar sunan gidan Abba Taylor ko? Ko ba shi bane ne? Abba Taylor. Ce maka an yi ara suna a gidan shi da raka ce na gidan Abba Taylor. Sai yawa na yi a kan titi. Rufa gile na ne na je kan titi na ce su bani tuwo. Kowa kallo na yake gidan ka ba Allah miki albarka. Kin san da yake shi Abba Taylor duk wata shi da ake haihuwa a gidansa. Sai dai ki da wata shi da ake. An haifu da wata bai kama an haifu da. Yanzu dan Allah abin da nake so da ke abincin nan ki dan ban da ci ko yaya. Ba zan baka ba. Wallahi ba zan baka ba. Ka tashi ka je ka siyo min ruwa. Ruwa zan sha. Kuma mai sanyi. Ai dole ne. Amma kan tafi siyan ruwan. Kin ga dai idan ban fita na samu ko na fita ba labari kina da damar da zaki je ki nemo wannan abu. Duk da dama bai ba ka'ida bane aka ce sai mata ka ci da ciyar da ka. Kai za ka ciyar da ita. Na san kin san da wannan. Kwarai kuwa. Ka je ka siyo min ruwa. To zan siyo miki. Amma dan Allah ko loma biyar ki bane na fita da kuzari. Wallahi ba zan baka ba. Ko loma ɗaya ba zan baka ba. Ka siyo min ruwa. Kishin ruwa nake ji. Bayan ruwa sai me kike bukata? Ruwan kawai nake so in sha. Kin ganta nan? Kin ganta nan? Me ce wannan? Ina goma ce. Gaskiya mai gida ba ka jin kunya. Ana ta yawo ɗiɗi da ni a makota a ce wahala nake sha. Ashe dai da gaske ne har kana nuna duniya goma za ka bani? Gaskiya ba zai yi ba. Ka je ka siyo min ruwan in sha saboda ka dawo tukunna mu yi magana. Wai da haka kika zo gidan nan ne? Wannan haka kamar wannan abu na burga miya kika zo gidan nan. Sai yanzu kika dan. Haba, tabawa. Ni da ke wai wannan okay to makwalalin ne? Kin san shi ma sai dauke ma roba ka aji. Makwata ne suna jin ka. Amma kin san suna ji miki wannan magana da ke. A siyo min ruwa. Goma ke da zan je siyo miki. Bayan ruwan ba wani abu kike bukata. Wannan hular ga irin shi. Ga irin su ne. Kuɗi kake koyewa a kan kirsi. Za ka koya kuɗi mai gida sai a cikin hula don Allah ne da